Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ce dai Umma Kulsum ɗinku ta yau da kullum. Kuma a yau masu tambayar yadda ake website tambaya ta ƙare. Gashi na zan nuna muku yadda za ku creating website ko za ku haɗa website ɗinku cikin sauƙi. Hanya da tafi kowace sauƙin haɗa website. Matuƙar ka duba bidiyon da na yi akan yadda ake buɗe Google Business Profile. To yanzu fa ga yadda za ka buɗe website ɗinka. Ka tabbatar a Google Profile ɗinka ko Google Business Profile ɗinka ka saka duk wani bayani da ake buƙata. Kama daga kan sunan business ɗinka, number wayarka, email address ɗinka, hotunan business ɗinka, lokacin buɗewa da lokacin tashinka daga gurin sana'arka, kai da duk wani abu da kake buƙata da za ka sa a ciki da kake ganin yana da mahimmanci ko yana da amfani. Kai har inda ake zuwa ma a editing information a saka kana karɓar check ne na banki, kana karɓar debit card ne, kana amfani da POS ko kuma transfer ne na waya kake karɓa. Duk ka tabbatar ka cike wa'annan. Za mu ɗan bi ta kansu domin mu tunano abin da muka yi a baya, sannan mu ɗora zuwa inda za mu je mu buɗe ɗan simple website da Google za ta taimaka mana wanda kusan automatic ne. Aikin da za ka yi kaɗan ne a kan shi. Saboda haka da farkon farawa za mu je ne mu dubo wato browser mu. In muka je muka buɗo browser mu za mu shiga mu buɗe sabon shafi. Kamar yadda muka yi a baya sai mu je mu typing Google Business Profiling. In ba ku manta ba da za mu buɗe business ɗinmu can muka ji da za mu buɗe mishi profile. Sai ka zo ka shiga kan gurin Google Profile Business Get Listed. Gashi nan kun gani na shiga. Ya sake kawo mu inda muka buɗe profile ɗinmu da farko in ba mu manta ba. Kana danna manage now. Maimako saɓanin ya kai ka inda za ka saka sabon business sai ya kawo maka business ɗinka da kai rijistirin a kai. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya kawo min nawa. Saboda haka ina zuwa abin da zan yi anan shine sai in sa see your profile. Ina sa see your profile zai kai ni kan Google Map, zai kai ni cikin business ina. Kun gani? Mun zo cikin business ina. Misali. Yanzu muna zuwa nan in kai scrolling kaɗan tafi ƙasa kaɗan. Kun gani da yake ni na editing nawa na ce ina delivery gashi nan ya fito. Ga hotuna na da duk sauran wasu abubuwa da na ɗaɗɗora. Gashi nan ga gurin da ma za a iya min tambaya na a ƙasa in kun duba. Yanzu sai mu zo nan gurin edit business information. Gashi nan kun ga ya buɗe edit business information. A nan idan akwai wani abu da ya kamata na business ɗinka da baka ɗora ba, a wannan lokacin ne daidai lokacin da ya kamata ka je ka ɗora, ka jira a maka approving sai ka ci gaba. In kuma ka riga ka gama saka duk wani abin da ake bukata, ka gani ga su nan in kana scrolling zaka gani duk yanda zaka iya bi kai editing. Har gurin da nake muku maganar biyan kuɗi ga gurin payment na zaka shiga ka sa wani irin payment kake, in kuna delivery kuna aika mutane kaya ga gurin inda zaka je ka sa kana aika mutane kaya. Wato kun gani dai a gurin duk abin da kake so ka sa na editing gashi nan a nan shafin zaka iya yin shi. Saboda haka yanzu za mu je mu inda za mu yi creating wato shi website da kanshi. Sai mu zo mu shiga contact. Kana shiga contact zai kawo ka gurin contact information, ga number wayata nan da na saka, ga add website saboda bani da website sai ban saka ba, ga gurin location da sauransu. A nan tunda bani da website sai in so new website, create a high quality website at no cost with Google. Suna ce maka ka buɗe website mai inganci high quality ba tare da ka biya ko kwabo ɗaya ba tare da Google. A nan kawai kana shiga sai ka danna get started. Zai kai ka shafi na gaba. Gashi nan kun gani yana gaya min creating your site. Wato ya fara ƙera min website ina. Welcome to your site. Kun gani har na yi website akan Google. Gashi nan suna ce min get started. Gashi nan suna tambaya ta pick a team, choose a beautiful team that best represent your business. In zaɓi wani hoto ne ya fi kowanne cancanta da business ina. Sai ka zo ka yi editing. Tell your story. Let your customers know who you are and what you are all about. Gashi nan. Publish when ready. Kai publishing business in ka san da ka shirya. Yanzu gashi nan kun gani sun ɗauko min hoto guda ɗaya daga cikin hotunan da na sa sun saka min. Sun sa gashi nan zan iya editing photo in canza daga cikin hotunan da na ɗora. Gashi nan sun ce min B by MC Bedding Store. Gashi nan ina buɗewa kullum ƙarfe 10 na safe. Gashi nan idan ina son quote
zan iya zuwa sa code in ɗora a gurin. Ga update nan. Create your first post, give customers more reasons to come back. Gashi nan kai creating post ka gaya customers wani abu. Idan kana da review na abin da mutane suka ce gashi nan ga gurin da zaka saka review ɗinka. Copy review link ka ɗora inda mutane za su je. Ga about us nan inda zaka gaya wa mutane labarin business ɗinka da yanda ka fara ko me kake yi. Ga gallery, photos and menene gashi nan duk hotunan da nasa suna kai. Mutane za su iya ganin samfuran bedsheet ɗin da suke kai. Contact gashi nan call now in ina so a kira ni. Ga business hours lokacin da nake buɗewa da sanda nake rufewa. Gashi nan. Ga gurin yin message ga gurin kiran waya a can ƙarshe. Ga ɗan ƙaramin website nan wanda yake mobile friendly. Zaka iya buɗewa akan waya, zaka iya buɗewa akan computer. Sannan kuma abu na gaba zaka iya editing duk wani bayanai da suke kai. Kamar misali zan zo nan in yi editing, edit header photo. Gashi nan ina so in canza hoton saboda wannan hoton misali zan iya cewa bai zauna daidai ba. Gashi nan suna cewa in selecting hoto daga cikin computer ta. Sai in zo nan in sa select an image. Gashi nan a browser ta camera nake so ko browser sai in sa browse. Idan na sa browse zai kawo ni cikin gurin hotuna na. Gashi nan AI gallery ne, contact ne, drive ne, sai ka duba inda hotunan ka suke sai ka je ka abin nan. Ga AI gallery na shigo na camera gashi zan tafi albums ina. Sai in tafi in je inda hoton da nake so in sa yake sai in ɗauko shi. Misali ina so in sa mai logo ɗina sai in zo in ɗau wannan hoton. Kun gani gashi nan ya kawo ni daidai inda yake. Amma zai fi kyau da a ce ina da hoto mai background ɗin bedsheet yanda mutane za su fuskanci abin da nake yi. Amma duk da haka kuma a ƙasa gashi nan bedding by MC. Na gama editing wannan ga update nan. Ko get code update gashi nan dai da dai sauran abubuwa. Duk abin da kake sha'awar ƙarawa sai ka zo ka ƙara. Kuma ko da yaushe kake so za ka iya zuwa ka zo ka kai editing waɗannan information ɗin. A ƙarshe in ka tabbatar abin da kake so ka gamsu da shi sai ka zo ka nan ka saka publish. Wato kenan a ɗora maka shi akan yanar gizo. Gashi na kun gani sun ce min you are on the web. Cheers. Your business is now online and can be found by customers at bbymcbusiness.site. Gashi nan ga website tips inda zan je ni in gani yan dabaru da zan iya yi wa website ina. Ga view website inda zan kalli yanda website ina in ga yanda yake. Mu je ku biyo ni ku kalla ku ga yanda website ina yake. Na danna abin da ake kira view website. Yanzu zai kai ni cikin website ina in ga yanda yake fitowa. Yanzu kuna zuwa cikin website ina haka za ku gan shi a gashi nan. Da na ɗora link ɗin website ina kuna zuwa haka za ku je ku gani da wa'annan. Zan iya zuwa in ɗora hotuna, zan iya zuwa in canza lokacin abin nan tashi na. Kuma ba sai ka zo nan ba ne za ka canza abubuwa. Za ka iya zuwa daga kan Google Business Profile ɗinka ka ɗora abubuwa a kai. Misali, ka je ka kan Business Google Profile ɗinka ka ɗora sababbin hotuna, ka ɗora sabon event, ka ɗora post. Duk zai fito a cikin website ɗinka. Automatic website ne kai naka kawai ɗan gyare-gyare da ƙare-ƙare. A nan kuma za ka samu options kamar gallery da contact. Simple and clear. Wannan shine yanda ake creating website akan ainihin Google. Allah ya sa mu amfana. Kuma kar ku manta ku kunna notification ɗinku sannan kuma ku yi subscribing a wannan tashar domin zan ci gaba da ɗoro muku abubuwa masu amfani da za su amfane ku wajen raya business ɗinku ya kai wani matsayi da kuke so. Na gode.